أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وعزيمنا محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله المطهرين وصحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار والثبات والدين. بعد جماعة السلام عليكم. barkamu da saduwa a wannan rana ta Laraba mai albarka, ba don komai ba don gabatar da karatun littafin mai albarka Muwatta Malik. A yau muna 24 ga watan Jumada Ula, hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda yake ya daidai da 29 ga watan 12 watan Disamba a lissafin nasariya 2021. wannan shi ne darasinmu na 81 a wannan littafi mai albarka, da iko na Allah da kudura ta Allah. Fatanmu dai Allah ya mana jagoranci, sannan kuma Allah ya sa ayakunan namu karɓaɓɓu ne, sannan ya sa mun wajja abin don lahira ba don duniya ba. Kasan duk aikin da ka yi shi, idan ka yi shi don duniya ba don lahira ba, to zai zan aikin baban giwa, zai zan babu na amfani a cikin shi. Shi ya sa Allah madaukakin sarki ya nuna mana zargin duniya wato ga mu musulmi. Ya ce bal tusiruna hayatar duniya wal akhiratu khairun wa abqa. Ya ce bari su mutane suna zaɓar rayuwar duniya, amma gidan lahira shi ya fi wanzuwa, shi ne gida wato na zama dundundun. Shi gidan lahira kamar abin da ake ta sojin badaskari. Idan ka shiga gidan lahira, in dai Allah ya ba gidan dogo ka shiga aljanna, to fa kakarka ta haike su haka. Saboda haka Allah ce bal, ya ce bar su dan adam tusiruna alhayatad dunya, suna zaɓar rayuwar duniya, sai ya ce wal akhiratu khairun wa abqa. Amma gidan lahira shi yafi, domin shi ne wanzanjen gida. To duk aikin da zaka yi zan kana yin aiki dan lahira ba da duniya ba. Kuma wani malami yake cewa ad-dunya aqallu min al-qalil wa ashiquha azallu min al-zali. Yace ita duniya duk abin da zaka lissa wani kace abu kaɗan, zaka ce abu kaɗan duk kankan da shi, to wani malami yace duniya ta fi shi kankan. In ka ɗauki wani abu kace wani abu ɗan kaɗan ne, yace to duniya ta yi wannan abin zama kaɗan. A duniya aqallu min al-qalil. Yace ita duniya ita ce mafi kaɗan daga kaɗan. Sai yace amma mu'ashiquha, amma mai begen duniya, wanda zai ga ganin wani ya gidaje, ya yi motoci, ya kaɗwa da ya ji daɗin shi, kaɗwa da kaza. Shi wannan rayuwar ta duniya, wannan begen da duniya, shi ya ɗauke mishi hankali. Yace to wannan azallu min al-zali, shi ne mafi ƙasƙanci daga ƙasƙanci. In za a yi lissafin ƙasƙanci, to daga cikin masu ƙasƙanci, to shi fi su ƙasƙanci. Saboda haka ga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka sanya rayuwarsu gaba ɗaya ta fuskanci ne, ta fuskanci lahira ba duniya ba. Mu kalli Usman bin Affan. Usman bin Affan kaga ai mai kuɗi ne. Idan ana lissa masu kuɗi iya ciki, Allah ya bashi. To amma in kai lissahi gaba ɗaya ya fuskantar rayuwarsu zuwa ga me, zuwa ga lahira ba ga duniya ba. Saboda ka san dai kuɗi iya da daɗi, babu wanda zai ce kuɗi ba shi da daɗi. Duk da wannan daɗin na kuɗi da dukiya, Usman bin Affan dukiya ba ta rihe mishi ba ido. Dukiya ba ta rihe mai ba ido. Zamanin da za a tafi yakin Tabuk, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama an kira shi yakin Usra.
yakin tsanani, saboda lokaci ne da za a yi yakin, lokaci ne na yunwa kuma ga zafin rana kamar watan adirin haka, zamanin da zahi yake da zahi sosai. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga rashin abinci, ga rani da yawa, ga sai ce masu akwai su taimaka, za mu je mu yaƙi ƙasar Tabuka. Usman ibn Affan abin da ya mallaka na dukiya gaba ɗaya sai ya kasa tsaka, sai ya ɗauko rabi ya kama manzo Allah. Kaga dukiya da tana da a ce kana da miliyan guda ka bada jika 500 sai wani da wani. A ce kana da jika guda gaba da baya ita ka mallaka, amma ga wata matsala ta taso sai ka tsaga tsaka sai ka bada dala 100, sai ka ajiye dala 100. Kaga wannan ba karamin kokari ba. To Usman dukiyar shi ya raba rabi ya ba maza, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai albishir da gidan aljanna so uku. Shi Usman a rayuwar ta duniya so uku annabi yana ce mai kai dan aljanna ne. A wannan ranar da ya wannan hobbasa annabi ya ce mai kai dan aljanna ne Usman. Haka nan kuma akwai wata rijiyar Rum, wani mutum ne ana ce mai Ruma, a nan cikin garin Madina yake da rijiya. To amma ita rijiyar ita ɗaya ce a Madina a lokacin, kuma zaƙin ruwa gare ta. In ka ga mutum ya samu ruwa sai dai wata wahala shi ya yi tafiya ya je wani wuri ya samu. To amma shi idan aka zo ruwan sai da wace yake, shi ruwan sai da wake, ka ba da biye ɗaya ka zo ka fito guga ɗaya, guga ɗaya biye ɗaya. In gugan ka ya ci ko falin alhamdu, in ma bai ci ko ba in ka zara ka wudo biye za ka ba shi, wanda ya rage rukuninka. In ka yi kuskure baka ci ko ba ka jayo to biye ne za ka ba shi. Iya ɗaya bakin rijiyar shi yake cajin kayan shi, wani bai caji. To sai Usman ya ce mai wannan rijiyar ba ka sai da mun ba ita? Sai ya ce a'a ba zan sai da ba, sai dai ka zo in sai da ma rabi ni in rike rabi. Sai Usman ya ce to ba matsala wannan, ai haka ma an kai ka kyauta. Aka zo aka yi ciniki ya zabga tsada, har annabi sai ne ya sa baki a cikin ciniki ya mai rangwame ya ce wallahi ba ke ba, ai mu kudi muka sani. Ya ce babu magana rangwame, kawai in ya sai ya saya, in yana sai ya saya. Don ka ba a yanzu ne a ce za a gina ma famfo a gidanka, amma mai gina famfo ya ce sai ka bashi miliyan 10 zai gina ma. In kana so a gina ma miliyan 10, in